shugaban ƙasa a PDP, ga wazirin zaɓu PDP, zaɓin ma'atiku ga Abba, na Kwankwasa jarumi Abba, ɗan Kwankwasiya gashi mun duba, Madugu Kwankwasa gashi ga Abba, Kwankwasa ɗan Musa farar goma, Zarafi kake ɗan gudan Abba, na Aliyu ne matashi ne Abba, kuma na Yusu ɗan Bacca ne Abba, na Ahmadu ne garban Buce Abba, na Abdullahi Roba ne Abba, ga Ibrahim Kurobas naka, na Kurobas ne kage Abba, Tukur Muhammadu kage shi ma naka. Abba gida gida Abba, yau a Kano babu ta baba, mu ɗau kwano mu ɗau roba, mu ƙala halin su ƴan roba. Kowanne gida akwai Abba, ai babu gidan da ba Abba, a masallaci akwai Abba, makarantu ma akwai Abba, a kasuwanni ma akwai Abba, ofis akwai Abba, ina matasa na kuma Abba.